Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Cikin wannan sako za ku ga wani hotunan da ake yada a shafukan sada zumunta cewa jarumin Kannywood ya yi nadaman shiga Kannywood saboda an guje shi kan halin da ya shiga. Wani rahoto da yake yawo a shafukan sada zumunta cewa jarumin Kannywood ya yi nadamar shigar Kannywood. Jarumi Baba Karami wadda yana fama da rashin lafiya ya ce an guje shi saboda halin da yake ciki. Jarumin wadda ya taka rawan gani a fina-finan Kannywood waɗanda suka hada da Mansur a 2017, su mata ne a 2015, Akila a 2019 da dai sauransu. Musamman shafukan sada zumunta na Facebook an ta yada wani hotuna wadda jarumin ke zaune akan kujerar mara lafiya, sai dai wannan rahoto ya samu shakku daga ma'abotan shafukan sada zumunta, inda wasu na cewa Allah ya bashi lafiya, yayin da wasu na cewa kai tsaye karya ne, wasu na cewa lafiyansa kalau. Imam Yusuf Umar cewa yi karya lafiyan shi kalau, ko ranar Asabar na gan shi a Zuro. Zainabu Abu cewa ta yi karya ne, nebunmu ne a sharaɗa lafiya yake. Abu Jafaru Lukman cewa yi wannan karya ne, kamar shutin sun aka yi wannan hoto kuma lafiyan shi kalau, duba hannunsa da kyau ba abin da ya same shi, da dai sauransu. Babban abin da ya saka shakku a zuciyan ma'abotan shafukan sada zumunta shine wasu na cewa kamar wurin ɗaukar fim ne. Har zuwa haɗa wannan rahoto babu wani jarumi ko wani ɗan Kannywood da ya tabbatar da wannan ko kuma karyata shi. Yanzu haka dai jama'a da yawa a jira su ji daga jaruman Kannywood game da lamarin kan irin waɗannan rahoto da yake yawo a shafukan sada zumunta, su bayyana gaskiya ne ko kuma karya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.